Hello and welcome to another interesting edition of Trust TV's Inside Abuja. I am Maria Medris, your host. So today, we're taking a closer look at the Ruga settlement in the city center. The Ruga settlement have been home for most Fulani people in Abuja. What is the living condition like and what can be done to improve the life of the people in this Ruga settlement of Abuja? Let's dive in. Welcome to one of the overlooked parts of Abuja, where ancient communities have lived for centuries, yet remain overlooked in the shadow of rapid development. Deep within the capital, the Ruga settlements stand as a living proof of a rich cultural heritage. For generations, pastoralist families have called this land home, herding cattle, tending their farms, and preserving traditions passed down through the years. But behind this quiet rural existence lies a growing crisis. Land grabbing, a problem familiar across Nigeria, has now reached the heart of these settlements. With no formal land titles for their ancestral homes, entire communities are exposed to displacement and eviction. The impact is devastating. Children left without schools, families without compensation, and residents with no clear future or alternative settlement. Take Rugang Adamu, for example, a community fighting to protect their homes and identity against fast encroaching urban expansion. Their story reflects the reality of many forgotten Nigerian communities, where culture and heritage are slowly erased in the name of progress. Yet, the people refuse to give up. They are determined to defend their land, their dignity, and their way of life. Their struggles are powerful reminders that progress should never silence those at the margins. Ina da shekara 65 a yau, a nan aka haife ni, a nan aka haifi iyayena, ba wurin da nika sani hai a nan. Abuja kamin ya zo ma muna iyayenmu kakanni da ya suna a nan. Damuwanmu a nan shi ne, a nan muka sani ba gashan da muka sani hai a nan Abuja ga gwamnati duka fila za ka ga mutane suna shiga suna shi nan fulotinmu ne. A nan ma ai mamu dumulisho an tura mamu gidaje. Ba komai da magana ba ai mamu ba. Ai ma ɗan uwanmu gwaji a nan mutanenmu ne an haife mu tare a nan. Hanya ya shiga gidajensu an rusa masu su yanzu an ba su filaye daga gwamnati amma mu komai da magana ba ma asa ba kamar ma mu ba mutane ne ba abin da ke damu muke kuma ba wanda muka sani hai a nan Abuja wani yanki da muka sani babu in ba a nan ba nan muka rayu nan mu aka haife iyayenmu da kakanni ba mu san kowane kasa sai a nan to nan da muke zama za ka ga mutane suna su fuloti nan duka gidajen nan an rusa ma an fita da hanya ga 'yan uwanmu nan an ba su filaye daga gwamnati amma mu ko har yanzu ba wanda ya yi mamu magana mu ne a wannan wuri kuma muna so a inganta rayuwarmu da makarantar yara mu ma mu samu shi gaba shine muke bukata a wannan wuri mu samu bohol gurin na wuri a bamu shikakke da za mu zauna mu samu natsuwa da kwanciyar hankali shine muke bukata damuwarmu kenan ba gurin da muna zama muna cikin tashi hankali ba abin da ke rikitar da hankali mutum ba ka gurin da za ka zauna ga yara ga iyaye ka rasa ina za ka yi kuma ba wani kasan da muka sani hai a nan Abuja shine damuwarmu kenan kakanninmu muka samu suka zauna nan suka sare wannan wuri muka same su aka haife mu a wannan wurin lokacin da aka haife mu ma ba a san akwai Abuja a nan lokacin da muna kiwo a nan ba sunan Abuja kamin Abuja ya zo ya same mu kaga yanzu gari yana fara kaɗan ya zo ya shika to shine ka gani yanzu mu daji ya matsa mu rasa anda za mu yi kuma dama ba a zuwa ana duba filaye cikin gidanmu da hankalinmu a natse to ana zuwa ana duba ana ce wannan ma hanya ne an ce hanya ne ha a rushe gidaje a rusa mamu gidaje wato
abinda aka damu mu a nan ai kaga mutane sun taso muna zaune da mutane sun taso suke ai na wurinsu ne ai na wurinsu ne kaga da gada nan rugagen mu ha kusa da wancan bene duk ruga ne an zo an faffasa mu wuri to mu yanzu gaskiya muna da ɗan matsala a wurin nan ga ba wurin kiwo ga ba wurin noma to gaskiya fi sabilillahi muna da ɗan damuwa a nan mu kuma ba mu sani ko ina banda nan a nan ne aka haife mu ma a nan ne muka haifa mu ba mu sani ko ina banda a nan abinda muna so to Allah a taimaka mamu mu ma a samu mamu wuri tunda dai mu ba mu sani ko ina ba hai a nan a samu mamu wuri mu ma wajen da mu zauna da iyalenmu da dabbobinmu mu zauna a wurin mu ma abinda muna so kenan. The Ruga community in Abuja is facing one of its toughest battles yet, with their lands taken. Many residents now graze cattle dangerously close to the city center, a daily struggle for survival. Abubakar Ibrahim, a resident and member of Miyetti Allah, describes how deeply cattle rearing is tied to their identity. He also condemns the growing stereotype that paints Fulani communities as criminals, insisting that they are simply trying to live in peace. Basic amenities, especially clean water, remain out of reach. Alhaji Adamu shares the pain of watching homes and schools demolished, leaving their children with no classroom to return to. The community is pleading with authorities to intervene before their way of life is erased entirely. Na al'adarmu namu mu dai tunda mun tashi da yamma kiwo ne al'adarmu sai noma to yanzu kuma kiwon ɗin da muka taso muka tarar abu ya zo ya kure mamu babu wurin kiwo babu wurin noma dama idan kana kiwo ɗan wani bukata ya kama ka za ka kama dabbanka ka saida ka ɗan samu abin da za ka shayar da gidanka to yanzu babu shi kiwon ɗin komai ya makale komai ya tsaya shanun ɗin ma suna gabda za su yi ko espiya ne wallahi to mu yanzu abin da ke damu mu kenan gashi kuma wuri ya zama wani abu yanzu nan idan kana zauna cikin Abuja nan wani zai zo ya she to wurin nashi ne sai kai gaba kuma shan inda za ka yi gaba baka son me za ka tarar ba yanzu kowa da ya so yanda irin dazuzzuka in ka shiga cikin dazuzzuka yanda dazuzzuka suke yanzu ka je wurin kuma ko dai kai din a yi da kai ko kuma a tattara dabbobin da kake takama da su a yi gaba da su shikenan kai kuma ka tashi zero tuta babu mu damuwan mu kenan idan akwai yanda za a yi da mu sai a taimaka mu irin dai waɗannan korafe kai mun daɗe muna kai wajen ire-iren ku amma kuma dai har yanzu ba a samu nasaran ba to wannan shine yaji Masha Allah. Ina zuwa na ga shanaye da yawa da tunkiyoyi da dai dabbobi dai haka. Yanzu shanayen nan idan aka yi maki lissafi mutum nawa suke mallakansu za ki sha ma za sai kin tausaya. Ba na mutum ɗaya ba ne. Aka ce Fulani na da kuɗi ba su son da nunawa ne. Akwai waɗanda suke da kuɗi amma ba a nan yankin Abuja ba. Fi sabilillahi. Idan kika je kamar irin nan Bini, shan wajen Taraba, to shan za ki samu masu dabbobi masu kuɗi gaskiya. To amma irin waɗanda suke zama a cikin Abuja kan
duk wanda ya ce maki yana da shanu kawai ya gaya maka wannan magana, amma ba haka ba ne. Yanzu waɗannan shanu idan na lissafa maki mutane na suka mallaka waɗannan sun fi mutum 20 dai. Kuma kowa da gidai, kuma kowa da yara daga 10 abin da ya kasa, wasu daga 15 abin da ya kasa. To ina za ka rayu da waɗanne yanzu ya gasa da rayuwa, shi ne wannan hajiya. Ƙwarai rashin kiwo ne. Da lokacin da mu muka taso muna yara kamar waɗannan, ai lokacin duk inda ka shiga shanu za su shi abinci sai sun koshi. Ana nan mu muna gani ana ta tsaga hanya nan a fitar da flotiya nan, har abun ya zo mu muna gani kamar wasa gari ya zo ya shiga gaba ɗaya. To dama nan ka so ne, nan ka saba yin kiwo, dabbobin kama nan suka so ne, nan suka saba yin kiwo. Yanzu shanun nan da ka fitar da su wani wuri daban ko ka shiga wani state duk mutuwa za su yi, saboda su nan suka saba da su ma su yi rayuwa. Su ma dabbobin yanda mutane suke bukata su yi rayuwa, su ma haka suke bukata. Suna bukatan su inda za su samu abinci su sha ruwa, haka ne. To yanzu ga su nan wuri ya zo ya kure, duk gaba ɗaya rufe. Dole a shiga cikin garin kuma ana yi mamu wani bai kamata mu shiga ba, to kuma cikin garin ɗin muke, to ya za mu yi. Idan ka fita wani wajen ɗin ma, kin so abin da zai biyo baya. Yankin nafi ga sunan dai, ko kai a tafi da kai, in ma dama irin ya rage maka a zo a saida su a je a yi belin ɗinka a dawo da kai kuma sai ka zauna ka kalli yaranka, familin ɗinka, shikenan babu wani da yabu. Idan kana da ƴan uwa su ɗan taimaka, dan babu shikenan. Emin joɗi ɗo dai daga kakani da iyaye, daga iyaye amin fulɓe. Emin joɗi ɗo joni wajen shekara 100 emin ɗo. To damuwaji amin dai to ɓe filije garta e damumi. Ha min aliɓe ha ɓe burtini ɗatti shaka wuro, ɓe do'i wuro, amma ko ɓe gaɗani wuro. Ɓe kokkai min filiri, ɓe kokkai min goɗɗum ba. Nden ma min gonno bohol ngol wari ngol wonnake. Bohol min gaɗananoma bohol, gonnati waɗanino min bohol, amma ndiyam ɗan ngol wonnake. Joni ma ɗon ɗum ma ɗum turama hanjum ma. Yo kadin to ɗum ƴogata ɗum ma ɗum yaɗoyta ndiyam, sai ni ɗum waɗa non kale. To yarete ndiyam sosai wala. To min jo ko min darata min giya min ɗaɓɓita gonnati wallitomi e nder ɗo Abuja. Ko min giɗi, ko min ɓuri yikki makaranta e ndiyam, to min keɓi ɗum ɗon alhamdulillah. Banda hanjum kadin wala ko tokkoy gaɗa. Amma warki maɗa min godake, min nani belɗum. Min gaɗi murna sosai e warki hajiya. Min gaɗi murna maɗa sosai warki ma. A few kilometers outside Abuja's center lies Ruganjudu, another Ruga settlement facing the same unrelenting pressures. Here, Fulani families have lived for years, but today, their existence is under serious threat. We met Alhaji Apawu, the leader of Ruganjudu, who shared the community's history. He recounted how he first settled here, fleeing drought in search of greener pastures and safety. Tsayina ni ne babban rugan nan. Ba gaba ɗaya duka ni ne babba. Ni ne kuma na haifi sauran duk wanda na nan yana karkace na ne. Daga ɗa
sai jika. Rugan nawa dai lokacin da na zo wannan ƙasa, bana ina ganin na da shekara kila 40 ba ɗaya da na zo wannan ƙasan. Na haihuwa dai nan ‘ya'ya sun kai 10 a wannan ƙasan. Sai jikoki ban san iyakansu ba. Ko jikokin sun kai 100 ko kuma sun kasa 100 ban san iyakansu ba. Ka zo ka tadda rugan ne ko da kai ne ka fara? A'a ni ne na fara. Ba na tarar da shi ba, sai dai ni haifaffen rugan ne. Baba na haife ni, amma wannan rugan ni ne. Ba wani ɗan wani a ce jikan wani nawa ne. Ba jikan kani, ba jikan wa. Duk kaga jikoki nan nawa ne. Sai ‘ya'yan jikoki na suma a nan. To, ga shi yana ce kila ko a tashe mu a nan, muku ba mu san wani guri kuma ba sai a nan. Nan da muka sani. Tunda muka shekara 40 to ina ne za mu tafi kuma. Wurinmu kenan da muka sani. Ko a tashe mu da karfi, ko kuma a tashe mu da lalama, duk ba mu sani ko ba. Don muna yau ba mu ne yau ba mu ne gobe ba. Kaji yadda muke a nan kenan, duk ana sa tashe mu, an ce dama da kirga ma tashe mu. Allah bai ba da iko tukuna ba. To muna son mu kuma a bar mun nan. Duk nan rayuwar mu yake, nan kuma na rayu, tunda kuma ga yani da yara da jikoki. To mu dai inganta rugan namu a bar mu a wurin nan saboda a gyara mana fili kan da za mu zauna mu ji daɗin rayuwa, ba a shi a tashe mu. Ma an tashe mu ina ne zan tafi ni? Girma ya kama, ina da zan je in saya? Abin da ya shige shekara 40 nan, to ina da ce zan zauna da ya fi mini nan kuma. Ai nan ne na rayuwa na yake. Nan ne rayuwa na, nan ne kuma jin daɗi na. Sai dai in gan man fi karfi na gwamnati, ya fi karfi na, to ya zan yi? Gama ba wanda ya isa da gwamnati. Haji ni jawabi na ke. Gaskiya muna jin daɗin zama a nan, kuma ana mana barazanar tasowa, mu ba ma son tasowa. Kuma abin da muke so da gwamnati gaskiya muna bukatan makaranta da kuma ruwan sha. Abin da muke bukata a wannan ruga namu, saboda mun kai shekara 40 a nan, amma ni lokacin ba haife ni ba, ko ba haka ba. To abin da gaskiya muna so kenan, amma sauran maganan baba riga gama faɗa. Amma yanzu idan gwamnati mu ma a yi mana makaranta, a inganta rayuwarmu kamar mutane yadda muna jin labari, kuma wasu guraren muna gani da makaranta da ruwan sha na mutane, ko ba haka ba. Domin mu ba mu da wani kalubale ko da mutane ko da wasu, gaskiya ba kalubale, muna zaune lafiya a nan gurin. Kowa muna zaune lafiya da shi, da mutanen garin Jitu da Tudun Wada da Lugoi gaba ɗaya muna zaune lafiya. Ba abin da muke bukata da ya wuce wa'annan, kuma a bar mu a gurin zaman mu, a bar mu lafiya. Duk wani cewa da ake ce za a tashe mu, fece su zo, sojoji su zo, gaskiya duka mu ba wannan muke bukata ba. Muke bukatan makaranta da kuma ruwan sha. In an yi mana wannan, gwamnati ta inganta mana, mu ma a yi rayuwa kamar na zamani, ko me yake tafiya da zamani. Abin da muke bukata kenan. For years, the community flourished through cattle rearing and farming. But as Abuja expanded, so did land pressure, bringing threats of eviction, demolitions, and restricted access to basic services. Like Rugan Adamu, Rugan Judu is fighting to survive. Their resolve remains strong. The struggles of Rugan Adamu and Rugan Judu mirror the challenges faced by pastoralist communities across Nigeria. As Abuja continues to grow, one critical question remains: will development include these indigenous communities or push them further into the margins? The Ruga people are not asking for much. The right to preserve their culture, farm their land, and access basic essentials like water and education. As Abuja navigates the realities of urban expansion, the fate of these rural settlements hangs in the balance, a reminder
that true development must include dialogue, fairness, and understanding. And that's a wrap. We have come to the end of this edition's Inside Abuja. I am Mariam Idris. Bye for now.